wadanda ake alfarma. D2 Production. Ya Ramadan wadanda ake azumi. Ya Ramadan wadanda ake alfarma. Ya Ramadan wadanda ake azumi. Ya Ramadan wadanda ake alfarma. Ya Ramadan watan da ke azumi. Ya Ramadan watan da ke alfarma. Ya Ramadan watan da ke alfarma. Ya Ramadan watan da ke tabayi. Ya Ramadan watan da ke alfarma. Watan Ramadan watan da ke tabayi. Da fari na tsara da sarki wanda ya yi talaka ya yi masu mulki. Dubin salatinin ka gama aiki shi ne abba kumfati. Sallah ibada dole mu yi shi, karatun Kur'ani ba fashi, kyauta sadaka duk domin shi, salatin manzo ba fashi. Ya Ramadan watan da ke azumi. Ya Ramadan watan da ke alfarma. Watan Ramadan watan azumi mu yawaita salatin ma'aiki. An fi son duk musulmi na duniya ya yawaita ibada ba fashi. Ko da zuciya tana ƙi karka wata ka je ka tashi. Wannan wata ne da ba a so musulmi ya yawaita yi fashi. Allah mun tuba ka yafe mu, zunubai na muka share. Allah mun tuba ka yafe mu, sanya mu cikin yantattu. Ya Ramadan wadanda ake azumi. Ya Ramadan wadanda ake alfarma. Al'umma mu yawaita salati a cikin watan Ramadan. Rayuwar mu za ta yi seti daga yanzu har abadan. Imanin mutum bai cika sai ya yarda da Allah daya. Yau ga bayinka musulmai, sanya mu cikin yantattu. Yau ga bayinka musulmai, sanya mu cikin yantattu. Ya Ramadan wadanda ake azumi. Ya Ramadan